shine Allah ce alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum. Da haka ba a san mutum ya zanto mai tsarkake kansa, dukkanka da salaharka, ka zama malami, ka zanto sarki, ka zanto shugaba, ka zanto mai adalci, ka zanto mai taimaka addini da dukiyarka da iliminka da mukaminka, ka bari waɗansu su faɗa ya fi daɗi sama da kai ka faɗa da kanka. Dan lokacin da ka faɗa da kanka ai ni nake kaza nake kaza nake kaza, ma'ana kana kokarin tsarkake kanka kenan. Akwai wanda ba zai zo ce ni nake kaza ni nake kaza ni nake kaza ba, amma zai kokarin kawo labarin ana faɗa kuma yana jin daɗi. Duk da haka dai ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zuciyarka, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, ya san satar kallo da mutum yake ma ballantana kuma abin da zuciya ke koyewa, duk ubangiji ta'ala ya sani kuma zai wa mutum sakamako akai. Dan haka abin da suka rinka yi din nan na tsarkake kai bai dace ba, kuma bai dace wani mutum ya tsarkake kansa ba, kuma ko gani yayi ma wani na tsarkake shi a gaban idansa ya kamata ya hana shi. Idan mutum ya zo yana zuga ka ai kai ne mai kaza ai kai ne mai kaza, sai kamata ka hana shi, domin zai iya kai ka ga halaka. Sai ya sa tun baka ruduwa da kanka sai ka rudu da kanka, tun riye bata shige ka ba sai riye ta nemi ta shige ka, tun kana yin abinka dan Allah ba ruwanka da kowa, sai ka zo yanzu so kake idan kayi ka ji wannan yaban makamancin wanda wane ya maka jiya ko wane ya maka shekaran jiya, ranar da duk ba a yi maka ba sai ka ji haushi, gashi kuma aikin alkhairi kai kana neman lada wajen ubangiji. To wannan shine illar, shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin ibnu majah, iyyakum wattamaduha fa innahu zabhu, yace ku kiyayi yaba wa junanku a gaban idan juna, domin yanka ne. Duk wanda ka yabe shi a gaban idansa to kamar ka yanka shi kenan. Abin nufi kaya masa illa ba kankanuwa ba, ma'ana zaka canja masa niyya sai koma yana yin niyya ba dan Allah ba sai dan yaban mutane. Kuma shi yasa manzo Allah ya ce uhsu turaba fi wujuhil maddahin, wanda duk yazo yana yabanka a gaban fuskar ka, ka dauki kasa ka watsa masa. Ko da wajen daurin aure kaje irin maroka da suke cewa wani dan wani jikan wani dawa da kai birni ne ya dangin gidan wani, abinda manzo Allah ce ba kudi zaka bashi ba sai ka dauki kasa sai ka watsa masa. Wannan ita ce sunna game da shi. uhsu turaba fi wujuhil maddahin. Da Allah wa zai jarraba wannan sunnar dai a gani ko ya dai.